Soyayyar birnin garin Abuja. A cikin garin Abuja, akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Faruku. Faruku ya kasance ɗan gidan wani attajirin ɗan kasuwa ne, sannan mahaifiyarsa ta kasance tana koyarwa a wata jami'a, sannan shi ma Faruku ɗalibi ne a cikin wata jami'a. Faruku yana da mota, yana da babur, sannan kuma yana da kayan da duk wani abu da zai sa rayuwarsa ta yi sauƙi. A ɗaya ɓangaren kuwa, akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Husna. Husna ta kasance 'yar asali amma dai 'yar talakawa ce, saboda mahaifinta direba ne, haka zalika mahaifiyarta tana da wani ƙaramin kanti. Ita kuma Husna ta kasance tana da burin ita ma ta yi karatu, saboda haka tana wani ɗan ƙananan kasuwanci kamar sai da turare da atamfofi saboda ta taimaka wa kanta. A sanda Faruku ya fara ganin Husna, sun haɗu ne a gurin shagalin bikin wata ƙawarsu wacce ake kira da Zainab. Tun daga lokacin da Faruku ya ga Husna ya kasance yana matuƙar santa, domin a lokacin ya ji santa ya shiga zuciyarsa. Ita ma tana son sa, amma ba ta son ta tafi zuwa gare shi, saboda ba ta jin daɗin soyayya da 'ya'yan masu kuɗi. Amma dai duk da haka Faruku bai haƙura ba. Haka ya ringa tura mata saƙonni ta WhatsApp, sannan ya ringa kiranta ta waya. A duk lokacin da suka haɗu zai ringa yi mata murmushi. Kawai Husna ta ba shi dama domin su ci gaba da soyayya. Ana cikin haka, kullum duk sati yakan kai ta domin su sha askirim, wata ran kuma ya kai ta restaurant domin su ci abinci. Soyayya su ta yi tsamari saboda ta yi kyau sosai. Ana cikin haka ashe a ɗaya ɓangaren, mahaifiyar Faruku kwata-kwata ba ta son ɗanta Faruku ya auri 'yar talakawa. Wata rana mahaifiyar Faruku ta kira shi ta zaunar da shi a falo tana tambayar cewa, Faruku, na ji an ce kana biye wata yarinya a makaranta, wace ce ita? Faruku ya yi murmushi ya ce, wallahi mama, budurwata ce, sunanta Husna, kuma yarinyar kirki ce, kuma sannan tana da asali. Mahaifiyar Faruk ta girgiza, ta ce, Faruk, kai ɗana ne, kuma kai ne ɗanmu ɗan fari, saboda haka ba za mu bari ka auri 'yar talakawa ba. Faruk bai ji daɗi ba, amma duk da haka bai ce komai ba, saboda ya san cewa dole a soyayyarsa zai fuskanci ƙalubale, musamman soyayyarsa ta fari. Duk da haka bai daina kula Husna ba, ya ci gaba da kula ta, har ta gane cewa mahaifiyarsa san ba ta son ta. Daga nan ta ja baya da Faruk. Husna ta ce da Faruk, Faruk, ba na son na zama dalilin da zai sa ka rabu da iyayenka ko kuma ka saba musu. Wata rana mahaifiyar Faruk ta tura abokinsa Aliyu akan ya rarrashi Faruk saboda ya daina soyayya da Maryam. Aliyu ya je ya samu Faruk, ya ce da shi, kaga mahaifiyarka kwata-kwata ba ta son ka ringa soyayya da wannan yarinyar, amma me yi tunaninka? Faruk ya ce da Aliyu, baka santa bane, amma mutuniyar kirki ce, kuma ina santa. Shi so da kake ganin sa ba ruwansa da ɗan mai kuɗi ko ɗan talaka. Aliyu ya fuskanci Faruk, ya ce da shi, ni dai abin da zan iya ce ma shine ka ci gaba da kula ta kawai, in Allah ya matarka ce za ta zama matarka. Faruk ya ce, na gode Aliyu. Suka rabu. Mahaifiyar Faruku ta ga alamun cewa ɗanta ya ƙi ji, sai ta same ta ce mai, Faruk, idan har kana so ka auri Husna, to dole sai ta daina wasu abubuwa da take yi, musamman makaranta, kuma sannan sai ta daina kasuwancinta. Faruk ya ji ba daɗi, amma ya je ya samu Husna ya gaya mata. Sam Husna ta ji ba daɗi, saboda karatu shine muradinta, kuma shine burinta. Husna ta yi mamaki, ta ce da Faruku, to me yasa zan bar duk burina saboda a yarda da ni? Faruku ya ji ba daɗi, saboda ya san cewa idan har budurwarsa ta bar duk wannan burin nata, to sam ba zai ji daɗi ba, kuma ita ma ba za ta ji daɗi ba. Ya samu mahaifiyarsa ya ce mata, mama, idan har kina so na, kuma kina son ki ganni kullum cikin faran-faran, to don Allah ki banni na auri wacce nake so, don Allah, don Annabi, ba don ni ba. Bayan wani lokaci, mahaifiyar Faruku ta fuskanci soyayyar ɗanta san ba ta wasa ba ce, saboda haka ta same shi ta ce mai, Faruku, idan har tana son ka da gaske, to tabbas na yarda da ita, kuma sannan zan bar ku yi aure. Ya yi murna, kuma sannan ya ji daɗi sosai, saboda haka ya je ya faɗa mata. Daga nan suka yi murna, kuma suka ci gaba da soyayyarsu tsakanin Faruku da kuma Husna, har aka samu lokaci aka zo aka ɗaura musu aure, aka yi shagali, aka yi biki iya biki, sannan aka gayyato manyan mawaƙan da kuka sani na Arewa,
ba wanda bai zo ba, saboda biki ne na gani na faɗa. Ƙarshen labarin Husna da Faruku. Wannan labari ne wanda yake faruwa musamman a yankunanmu na arewa, wacce wata mata mai matuƙar kyau wacce take da mugun kyau wacce ake kiran da suna amarya, saboda tsananin kyanta har wasu daga cikin mutane suke cewa ba mutum bace, aljana ce. Farkon labari, akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Fatima, wacce take zaune a cikin wani gari wanda ake cewa garin duhu. Saboda tsananin duhun garin, mutane sukan jin tsoron wasu abubuwa, musamman kukan tsuntsaye irin wanda ba a saba ganin su a cikin al'umma ba. Fatima ta kasance 'yar gidan wani attajirin mai kuɗi wanda mahaifinta ya shahara a fannin tsoron aljanu. Duk da haka ne yasa ma baya barin 'ya'yansa su fito da daddare, saboda yana tunanin tabbas za su haɗu da aljanu. Fatima ta kasance kyakkyawa ce, sannan kuma ga ta doguwa, tana da wasu idanu bula-bula, musamman idan ta kalle ka da idanun nan nata sai ka ji tamkar an tsine ma, saboda tsananin hasken da yake cikin wannan idanu nata. Saboda mugun kyanta, samari da dama sun zo neman aurenta, amma duk wanda ya zo neman auren Fatima daga nan sai ya faru da wasu abubuwa. Wani ya fara rashin lafiya, wani ya ɓace kwata-kwata ma ba za a sake jin ɗuriyarsa ba, wani kuma zai koma gida a jinyace kullum cikin rashin lafiya. Tun daga nan mutane suka fara tunanin cewa tabbas Fatima ba mutum bace, sai dai an samu wani jarumi kuma sadauki wanda ake kira da Dan Juma. Dan Juma ya yanke shawarar zai auri Fatima duk da jita-jitan da yake ji a kai. Saboda haka ya je nemi izini wajen mahaifinta. Mahaifinta ya bashi auren Fatima, amma sai dai iyayen Dan Juma sam ba sa so, da mahaifiyarsa da kuma 'yan uwansa suna ta cewa zai auri aljana. An yi auren Fatima da Dan Juma cikin kwanciyar hankali, sannan an yi biki iya biki. Sai dai lokacin da Dan Juma zai tafi da amaryarsa da daddare, suna cikin tafiya ya ji tsoron da bai taba ji ba, saboda wani al'amari da ya faru da su a yayin tafiyar su. Gaba ɗaya gari ya canja, aka yi wata iska mai mugun ƙarfi, sannan gaba ɗaya kwangaye da suke cikin wannan jeji da kuma fitilu kowanne ya faɗi, fitilu suka ɗauke, bishiyoyi suka kwanta. Can an kusa zuwa gidan Dan Juma sai suka ji wata murya mai ƙarfi. Dan Juma sai ya ji ana cewa, ka ɗauki ɗan uwanku kuma ba za ku dawo da shi ba. Ya ji tsoro sosai, amma ya ci gaba da tafiya. Can sai amarya ta cake ta tsaya a guri ɗaya. Dan Juma ji ta mai wata murya mai ƙarfi inda take ce mai, ka aure ni amma baka san ko ni wace ce ba. Nan take ta daga Dan Juma sama da hannu ɗaya kamar yadda mutum zai daga jariri, sannan ta hau can saman bishiya da shi. Daga nan ta ɓace ta bi iska. Dan Juma ya faɗo. Tun daga nan ba a sake jin labarin Fatima ba. Bayan kwana biyu Dan Juma ya dawo cikin hayyacinsa, amma dai ya daina magana har abada. Mutane wasu sun ce Fatima aljana ce, wasu kuma sun ce Fatima fatalwa ce ta dawo duniya domin ta gwada jarumtar mutane. Wannan shine ƙarshen labarin Dan Juma da kuma Fatima. Ta zubarwa da gaba ɗaya ahalinta mutunci, saboda mugun halinta da kuma irin ɗabi'arta ta marasa kunya. Ita dai ga ta 'yar gidan malami ce, amma 'yar malam na ƙi halin malam, ta zama karuwar kan titi. Wannan labari ba kowa bace face wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Labila. Labila ita yarinya ce mai matukar kyau, gata da jan hankali, sannan kuma da jan hankalin samari, musamman saurayi wanda ya amsa sunansa saurayi. Inda har ya cika saurayi, to tabbas Labila dole sai ta ja hankalinsa, saboda dole sai ya je mugun burge shi take yi. A cikin wani ɗan ƙaramin gari wanda yake yammacin arewa, an yi wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Labila. Labila ta kasance yarinya ce wadda tun tana ƙarama take da halayya mara kyau. Ita ce gidan giya, ita ce gidan sulu. A takaice dai labarin Labila gaba ɗayan shi ɗan kaɗan ne. Bari mu shiga da ku cikin labarin Labila kai tsaye. Labila dai ta kasance ita 'yar gidan wani malami ce, wanda mahaifinta ya kasance duk wannan garin shi kaɗai ne babban malami kuma sannan malamin addini. Sannan Labila a cikin gidansu gaskiya dai ba a samun wadataccen abinci. Saboda haka Labila ta yanke shawarar zama karuwa saboda ta ringa samun abincin da za ta ci. Amma dai a ƙarshen rayuwarta ta yi da na sani, saboda irin halin da ta fada da kuma irin damuwar da ta shiga. Tun daga lokacin da mahaifinta ya gane irin wulakancin da take a cikin al'umma, sannan da irin rayuwar da take gudanarwa, tun daga nan ya fita daga hargarta. Haka zalika mahaifiyarta sanadiyar kamuwa daga ciwon zuciyarta kenan. Labila ta yi da na sanin abin da ta aikata, duk da cewa ta nemi yafiya a gurin iyayenta,
sai dai matsalar da aka samu guda ɗaya ita ce mahaifinta ya rasu kafin ya yafe mata, amma dai mahaifiyarta ta yafe mata. Shin wani irin hali yuke tunanin Labida za ta shiga? Bari mu shiga da ku cikin labarin Labida kai tsaye. A cikin wannan ƙauye Labida ta kasance tana matuƙar shan wahala. Duk da a ta wani bangaren ana ganin cewa sam ba ta da laifi idan ta zama karuwa. To menene amfanin mutan gari? Wannan labarin da nake baku true life story ne, saboda ya faru a gaske. Ita wannan baiwar Allah wacce ake kira da Labila, mahaifinta babban malami ne a cikin wannan gari, sannan bai da sana'a, aikinsa shine koyar da al'umma daga yara har zuwa manya. Amma a cikin gidan malamin nan, wato mahaifin Labila, kwata-kwata ba a samun wadataccen abincin da za a ci, barantana ma har a ba yara da kuma ita kanta Labila. Sai dai Labila ta yanke shawarar ita dole sai ta zama 'yar baliki, saboda ta samu ta ringa samun abincin da za ta ci tare da 'yan kannanta. Haka take gudanar da harkar ta a ɓoye, kuma sannan tana ba kannanta da kuma yayyaninta wani zubin kuɗi har su samu su masu ci abinci. Daga ƙarshe dai ta je ta yo cikin shege, inda ciki ya bayyana ɓaro-ɓaro a jikinta. An rasa waye mata, an daka amma ta ƙi ta furta wanda ya mata. Wannan abu da mahaifinta ya gani ya yi matuƙar yin fushi, saboda gaskiya shi bai ba 'ya'yansa irin wannan tarbiyya ba. Sannan mahaifiyarta ta kamu da ciwon zuciya sakamakon wannan abin da ya faru da 'yarta Labila, saboda ita ce babbar 'yarta a cikin mata. Wannan dalili ne yasa ta ji matuƙar ba daɗi, sannan ta sa damuwa a ranta har ta kamu da ciwon zuciya. Damuwa ta kai damuwa, kullum mahaifin Labila jininsa hawa yake, har ya kamu da wata rashin lafiya mai tsananin gaske, wanda daga ƙarshe ya rasu. Ba a yi sati ɗaya da mutuwar mahaifin Labila ba, Labila ta kamu da wani ciwon ciki mai tsananin gaske, inda aka yi nasara aka samu wannan ciki ya zube. Daga ƙarshe dai cikin nata ya ɓare, sannan ta nemi yafiyar mahaifiyarta ta yafe mata. Sai daga ƙarshe mutan gari suka fuskanci halin da suke ciki, saboda ta fito ta yi bayani kan cewa abinci ne yake musu wahala. Wannan dalili ne yasa ta zama 'yar bariki. Sannan aka haɗa kuɗaɗe masu nauyi aka sa musu wani jari wanda suke saida kayan provision a cikin shagon da yake kofar gidansu bayan rasuwar mahaifinta. Daga ƙarshe dai sun ci gaba da rayuwarsu. Wannan shine labarin Labila. Ban ce muku sai kun yadda akan wannan labari true life story bane ba, saboda a makafar da aka samu wannan labari ba su fiya yada labarin gaskiya ba, amma dai sun sa true life story. Ban ce sai kun yadda na gaskiya bane ba, yauwa ku sa a ranku kawai labari ne kamar yadda muka saba kawo muku shi yau da gobe. A wani yanki da ke arewacin Najeriya cikin wata unguwa mafi shahara wato GRA, akwai wata mai suna Hajara wacce take auren babban attajirin da ya fi kowa tarin ɗimbin dukiya a yankin, wato Alhaji Abdullahi, wanda shi ne na ɗaya cikin masu tarin dukiya a yankin a harkar noma da gina gidaje da kasuwanci. Matarsa wato Hajara ta kasance tana da matukar kyau, domin iya murmushinta yakan iya kawar da damuwa, amma sai dai akwai wani babban abu guda ɗaya da yake damunta a zuciya. Mijinta Alhaji Abdullahi ya kasance mutum ne wanda yake da sha'awar tara dukiya, ma'ana ya mai da hankalinsa akan kasuwanci. Yakan yi tafiye-tafiye a tsawon lokaci ba tare da ya waiwaye inda iyalinsa take ba. Matarsa wato Hajara tana rayuwa cikin katafaren gida mai ɗauke da duk wani abin more rayuwa, amma sai dai kash, Hajara ta fi buƙatar kulawa haɗi da soyayya. Ba ta da burin da ya wuce ta ga mijinta wato Alhaji Abdullahi a gefenta, amma sai dai hakan yana mata wuya. Ya zama na cewa masu aikin gidan su ne abokan taya ta hira a koyaushe. A cikinsu akwai Bello mai gadi, wanda ke da hakkin kula da gadin gidan da ma wasu abubuwan da ba za a rasa ba. Bello ya kasance mutum ne wanda yake da sauƙin kai matuƙa, kuma ya zo daga wani ƙaramin ƙauye da ke jihar Katsina har ya samu aikin gadi a gidan Alhaji Abdullahi. Yanayin jikinsa da fuskarsa yana nuni da cewa ya fuskanci wahalhalu da dama a rayuwarsa, kuma yana gudanar da rayuwa a cikin wani ƙaramin ɗaki a cikin gidan Alhaji Abdullahi. Tabbas Bello mai gadi Allah ya masa kurjini matuƙa, kuma mutum ne mai kunya da aiki tukuru. Ana nan wata rana kwatsam matar Alhaji Abdullahi wato Hajara ta fara lura da Bello mai gadi a lokacin da yake shuka furanni a lambun da ke kusa da ɗakinta. Daga nan yanayin motsinsa da yadda yake aiki cikin nutsuwa ya fara ɗaukar hankalinta. Tun daga lokacin ta fara gaishe da Bello mai gadi, shi kuma yana amsawa cikin ladabi da biyayya, yana kiyaye mutuncin da ke tsakaninsu. A hankali tattaunawa su ta fara ƙarfi tsakanin Bello mai gadi da Hajara matar Alhaji, domin kuwa tabbas Hajara tana farin ciki a duk lokacin da take tare da Bello mai gadi. Hakan yana ɗauke mata kewa da rage mata damuwar rashin Alhaji Abdullahi a gefenta. Shi kanshi Bello mai gadi ya fara sakin jiki da Hajara matar Alhaji. Wasu ankara ba, wata soyayya mai ƙarfi ta fara shiga tsakaninsu, amma sai dai kowanne yana jin kunyar bayyanawa.
Wata rana cikin dare ana ruwan sama mai ƙarfi, Hajara matar Alhaji Abdullahi ta kasa samun nutsuwa duba da yadda ruwan yake dukan saman kwanon ɗakinta cikin nutsuwa. Hakan ya ƙara jawo mata tunanin kaɗaici matuƙa. Ta ɗauko mayafi ta lallaɓe jikinta ta fito zuwa lambu domin ko za ta samu nutsuwa. Can sai ta hangi Bello mai gadi yana zaune cikin wata rumfa da ke kusa da ɗakinsa. Ta kira shi da muryarta mai rauni, ya juyo cikin mamaki ya ƙaraso inda take yana kallonta yana ƙoƙarin hana ruwa ya taɓa ta. Bai kamata ki fito a wannan lokacin ba, Bello mai gadi yake faɗa mata. Hajara ta fara kallon cikin idon Bello mai gadi yana kallon nata. A daidai wannan lokacin suka ji komai na duniya ya ɗauke, zuciyoyinsu ne kawai suke bugawa. Basu ankara ba wani abu mai ƙarfi ya sa su kusantar juna, sun haɗa labbansu suna sumbatar juna mai cike da soyayya. Nan take suka fara jin nauyin abin da suke aikatawa, suka janye jikinsu daga juna, kowanne yana numfashi da sauri. Bello mai gadi ya ce, Hajiya wannan ba daidai ba ne. Hajara ta ce, na sani Bello. Hawaye yana zuba daga idanunta. Ba yadda na iya, ba zan iya haƙura da abin da nake so ba. Soyayya ta ci gaba da gudana cikin sirri tsakaninsu. Duk dare boye Hajara tana zuwa cikin ɗakin Bello mai gadi. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don ɓoye abin da ke tsakaninsu, amma sai dai wasu abubuwan sun fara bayyana. Kwatsam wata rana Alhaji Abdullahi ya dawo ba tare da ya sanarwa da kowa batun dawowarsa ba. Ya fara lura da sauye-sauye da dama dangane da matarsa wato Hajara, amma sai dai bai nuna hakan yana damunsa ba. Kwatsam jita-jita ya fara yawo tsakanin ma'aikata, abubuwa sun fara bayyana tsakanin Bello mai gadi da Hajara matar Alhaji Abdullahi. Ta rana dama akwai wata wacce take aiki a cikin gidan kuma tana matukar jin haushin Bello mai gadi, kuma ita ta san komai duk abin da ke faruwa tsakaninsa da Hajara matar Alhaji. Ta je ta tona masa asiri a gurin Alhaji. Cikin fushi Alhaji Abdullahi ya tunkaro zuwa gurin Hajara matarsa yake cewa, ta ya zaki kunyata ni haka idan duniya? Ya tambaye ta cikin tsawa. Cikin ƙwarin gwiwa Hajara ta ce, ta ya zaka tafi ka bar ni cikin wannan katin gidan? Ka bani komai na more rayuwa, amma sai dai ka kasa bani soyayya. Saboda haka na zaɓi Bello mai gadi ya bani abin da ka gagara bani. Taɓarɓarewar lamarin ya ja Bello mai gadi ya rasa aikinsa. Ita kuma Hajara Alhaji ya sake ta saki uku, ya mayar da ita gurin iyayenta cikin kunya. Amma sai dai duk da haka soyayya ta ci gaba da gudana da Bello mai gadi a cikin zuciyoyinsu. Bello ya koma ƙauyensa yayin da kullum Hajara tana tuna Bello a cikin ranta. Wannan shine ƙarshen labarin. Wani darasi kuka koya dangane da wannan labarin da muka zo muku da shi yau? Ku rubuta mana a comment section. Idan yanzu ne farkon ziyarar ku wannan tasha ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa da za ku ci gaba da samun labarai da zafi-zafin su.